Masana a faɗin duniya sun yi gargaɗin cewa duk da ƙudurin tsagaita wuta da ke gudana tsakanin sassan guda biyu, ƙasar Isra'ila da kuma mahukunta a yankin Palestine, har izuwa wannan lokaci dakarun ƙasar Isra'ila suna ci gaba da cin zarafin Falasɗinawa a faɗin yanki da kuma iyakokin Gaza. Wannan rahoto na musamman an gabatar da shi ne domin faɗakar da jama'a kan halin da duniya take ciki. Sannan an gina shi ne a biyo bayan binciken da masana suka yi, baya nufin goyon bayan wata ƙungiya ko kuma kalaman da suke ciki ba sa nufin tara fitina. A yayin da ake farin ciki da murna a lokacin da aka shiga cikin ƙadamin tsagaita wuta, masana a faɗin duniya tare da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suna gargaɗi akan cewa cin zarafi na al'ummar Falasɗinawa yana ci gaba da ƙaruwa duk da ƙudurin tsagaita wuta da aka bayyana cewa yana aiki a cikin sassan zirin Gaza, musamman wuraren da ƙasar Isra'ila ya kasance tana mamaye da shi. An bayyana cewa wannan al'amari yana ƙara ta'azzara a kowace rana duk da tabbacin da ake da shi cewa ana cikin ƙudurin tsagaita wuta wanda ya hana kowane ɓangare tayar da husuma tare da tabbatar da cewa ya cika dukkanin abin da ya kasance yana kansa don ganin wannan ƙuduri na tsagaita wuta ya samu ɗorewa. Rahotanni daga Gaza tare da West Bank, wuraren da ƙasar Isra'ila ta mamaye, an rawaito cewa dakarun rundunar IDF na ƙasar Isra'ila suna ci gaba da kai farmaki, tsare matasa tare da hana jama'a yin walwala da zirga-zirga kamar yadda dokoki na yau da kullum suka tanada. Wannan al'amari a cewar manazarta na iya karya wannan ƙuduri na tsagaita wuta ko kuma yana nuna cewa tsagaita wutar ta kasance ne kawai akan takarda amma ba ta aiki a fili kamar yadda aka tanada. Ƙungiyar Human Rights Watch ta bayyana cewa ƙasar Isra'ila ta karya ƙudurin tsagaita wutar da aka cimma inda ta yi kira akan Majalisar Ɗinkin Duniya akan ta matsa lamba ga ƙasar Isra'ila akan ta koma hayyacinta gurin bin ka'idojin da aka tanada a wannan yarjejeniyar tsagaita wuta, kasancewar a halin yanzu hukumomi da ƙasar Isra'ila ba sa binta, ma'ana yarjejeniyar tsagaita wuta ba ta aiki a gurin 'yan ƙasar Isra'ila. Ƙungiyar ta yi kira akan Majalisar Ɗinkin Duniya akan ta tabbatar da cewa ta matsawa ƙasar Isra'ila lamba akan wajibi na tabbatar da cewa ta bi wannan yarjejeniya da aka cimma domin aiwatar da ita cikin gaskiya. Wani masanin diflomasiya daga Doha a Qatar ya bayyana cewa wannan al'amari ka iya zama wani babban ƙalubale a yunkurin da ake na tsagaita wuta tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasashen da suka kasance a yankin na Gabas ta Tsakiya. Ya ci gaba da cewa zaman lafiya a yankin ba zai taɓa tabbata ba matuƙar ba a dakatar da cin zarafin al'ummar Falasɗinawa da ke rayuwa a iyakar yankin ba. Yanzu haka wasu da ƙasashen Larabawa ciki har da Qatar da Turkiyya sun fara tuntuɓar wasu daga manyan ƙasashen duniya domin tabbatar da cewa an samar da ƙudurin tsagaita wuta na gaskiya. Tsarin da ake sa ran zai kasance sahihi wanda zai kare rayukan fararen hula a yankin na zirin Gaza da kuma West Bank wanda ke ƙarƙashin mamayar ƙasar ta Isra'ila.